A duk lokacin da ake ƙoƙarin binne mamaci a maƙabarta, wasu mutane na neman mayar da maƙabartar tamkar kasuwa, ta yadda suke mai da hankali wajen yin hirarraki na zantukan duniya ko kuma karkata wajen ɗaukar hoto ko yin bidiyo ga gawar mamacin, ko kuma ka ji wasu wayarsu na ta faman ƙara, sun mai da hankali suna yin wayar ba tare da risinawa ba, alamar cewa suna maƙabarta. Bisa wannan ɗabi'ar da ta zama ruwan dare, muka ji ta bakin wasu daga cikin mutane wanda ke yin wannan ɗabi'ar. Gaskiya mun taɓa yi, amma da muka yi kuma mun san kuskure ne. Gaskiya ne muna yi, kuma ko yanzu aka je makabarta zaka iske mutane hirar duniya ma ake yi, ko ba gawa, amma kuma kowa ya san kuskure ne. Sai dai fatan Allah sa mu dace. Allah ya yafe mana. Ta faru kamar ma a kamar mutuwar mahaifiyata. To wasu wanda sai daga baya suke samun labarin muna makabarta ana binnewa, su kuma suna kira na su nemin ta'aziyya. Amma dai gaskiya a addinance kuskure da ba abu ne wanda. Su kuma wasu kokawa suka yi dangane da irin wannan ɗabi'ar. A magana ta gaskiya fa da ciwo babu daɗi. Wannan abu ya kamata mu ƙoƙari mu gyara. Babu daɗi, yau rasuwa ko ba kai aka yi wa ita ba, wanda aka yi wa ita suna jin ciwon. Ya gani na gaskiya wannan ba ɗabi'a bace mai kyau. Ya kamata a ce mutane su kiyaye, idan zaka shiga makabarta ka saka fly mode ko kuma ka sa shi a yadda ba zai yi ƙara da ringi ba, ko mutum kira ka ma zaka iya danna button ya tsaya. Kan ba daɗi, saboda wayansu kaga wani aka yi wasu rasuwar su suna jin zafin abin, to kai kuma kana kamar shigo da wasa, kaga ba za su ji daɗin hakan ba. Ta mahangar addinin musulunci kuma, Malam Sunusi Kabiru Garku, malami ne a makarantar Ihya'us Sunna da ke karamar hukumar Garku, ya ce akwai tarin illa ga yin hakan. Aikin da ya kawo mutane shine a sanya wannan mamaci a cikin kabarinsa. Wannan shine abin da ya kamata kowa ya dukufa ya mai da hankalinsa a kansa. Bayan ko an kammala ga binne wannan mamaci, ya tabbata daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum zai tsaya ainihin akan wannan kabari ya yi wa wannan mamaci addu'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, istaghfiru li akikum was'alu lahu tasbita fa innahu al'an, yace domin shi a yanzu haka nan tambayar sa za a yi, ku nema dan uwan ku gafara, ku roƙa masa tabbata harshe ya iya amsa tambayoyin da za a yi masa. Haka lokacin da aka gama binne mamaci, mutum ya shagalta da addu'a, Allahumma ghafir lahu, Allahumma thabbithu, Allahumma ghafir lahu, Allahumma thabbithu. Haka ya ƴan uwa, ba daidai bane mu zo makabarta mu mai da ita kamar wani gurin biki, kaga cewa ana kiran wannan a waya, wannan yana amsa message, wannan yana WhatsApp, wannan yana kaza, wasu ma har ɗaukar hotuna sai ga suna ɗaukar hoton kabari, gashi za a sanya mutum ana bidiyo ana yin abin da bai kamata ba. To ai dama masu magana suna cewa kowa yi da kyau zai ga da kyau. Aisar Ɗahir Garku, Baba Suda.